Bismillahirrahmanirrahim. Ciwon su babi na 7. Kwance yake a tsakiyar gadonsa, takalmin da ya saka da niyyar fita yana nan a kafarsa, ya rungume hannayensa saman kirjinsa, idansa a rufe. Dr. Zainab ta turo kofar ɗakin ta shigo, kamshin turarenta ne ya sanar masa da zuwanta. Daman da kamshin turare yake gane kowa. Aitos, na baro miki asibitin saboda na samu na huta a nan. Ko ka baro asibiti dai saboda ka san dole zan biyo ka na binciki lafiyarka, kuma ka san ina aiki a asibiti ne, idan ba haka ba waye zai bar asibiti ba tare da likita ya sallame shi ba. Ta karasa tana ɗora jakarta saman gadonsa ba tare da ya buɗe idon ba, yake mata magana. Kana tunanin Zara ne? Kin zo zaki dagula min lissafi. Zara kuma Aitot ma zaka min magana, faɗanka da mai martaba ne. Wannan ya zama jiki. Kawai ina son na tambayi Zara ne, da a ce ina da wannan damar, ta ya aka yi take farin ciki take rayuwa kamar ba taɓa sani na ba a rayuwarta. I just want to know, ni me yasa na kasa samun sukuni? Ta tare baki tare da zaunawa kusa da jakarta, ta ciro maganin da ta zo masa da shi. Zara tana can ta yi aure Abi, tana rayuwa cikin farin ciki da kwanciyar hankali, har ta manta da kai. Kai ne kake nan kana wahalar da kanka. Sai a lokacin ya bude ido ya kalle ta. Zara ba za ta taba mantawa da ni ba. Zara ba za ta taba son wani ɗa namiji kamar yadda ta so ni ba. No matter what happens. Zara ba za ta iya cire sona a zuciyarta ba. I'm false love, false male friend. But tana rayuwa cikin farin ciki ne saboda kin biye son zuciyar din, kin ba shi damar samun ta. Kuma a duk lokacin da za ta tuna da ni, za ta kalle ni a matsayin wanda ya ci amanar ta, ya yaudare ta. Wani irin ɗauke numfashi Dr. Zainab ta yi, ta sauke shi a hankali. Ko kaɗan ba ta son furcin da ƙaninta yake yawan yi mata akan abin da ya faru. Wannan zaka sha 2 da rana, 2 da safe, 2 da dare. Ta fara tana ajiye masa maganin one after the other. Ya kalle ta. Sometimes kana da wuyar sha'ani, ta ya za a yi na zaɓi din na barka? Ana canja miji a can, a canja 'ya'ya, amma ba a taɓa canja ɗan uwa. Duk abin da na aikata shi ne cikin, sai kuma ya kasa ƙarasawa, sai hawaye suka cika idon. Shi dai kallonta kawai yake. Gyara zan maka allura. No need. Ta saka hannunta ta share hawayenta. Zan yi haɗa ka da mai martaba. Dama ai ba mu taɓa shiri ba. Ya amsa mata a takaice, sannan ya motsa gefen gadon ya sauka ƙafafuwansa. Abi ta kira sunansa a hankali, sai ya ɗaga kansa ya kalle ta. Ka girma, bai kamata a ce kana sa isa da mahaifinka ba. Abinda duk ka san zai ɓata ran mai martaba, ya kamata ka bar shi. Doctor, I'm not a child. Ta yaya mai martaba zai haɗa ni da wasu dogarawa na rika yawo da su kamar aka yi na aka fara ɗan sarki? Ya isa, shi yasa zai haɗa ka da dogarawan, saboda an ta faɗa masa ƙirjina na ciwo har na kasa motsawa. Murmushi ne ya bayyana a fuskarta. Babu komai ai tsakanin idanuwan mai martaba da ƙirjinsa, sai ƙaunar ka Abi. Zan iya haɗe Ƙur'ani, babu wanda mai martaba yake so a cikin ƴaƴansa irin ka. Biyayyarka tana iya bakinsa ne kawai saboda baya iya nuna maka. Kai ma kuma ta wani gurin kana masa abin da baya so. Look at your hair. Nan kitso, nan gashi, nan aski. A matsayinka na ɗan sarki bai kamata ka yi haka ba. Haka muke yi duk wani ɗan ƙwallo ko mawaƙi ko fitaccen da duniya ta sani. Zaki tarar yana da yadda yake son zama, ko ki da kansa ko gashinsa. So ba wani abun magana bane. At least dai bana shan giya, bana shan wani abu mai saka maye, bana neman mata, kuma ba ɗan luwaɗi bane ni. So let me rest. Ya miƙe tsaye ya nufi gurin windows, ya tsaya yana kallon wani ɓangare na gidan. Ƙofar Dr. Zainab ba ta sake cewa ba. Ta miƙe tsaye ta ɗauki jakarta ta fice. Sai da ya ji an rufe ƙofar, sannan ya je ya saka hannunsa a aljihu. Ya shiga long scrolling, ya yi har ya kai gurin lambar Soban. Ya yi dialing. Tana yin ringin ya yi fikin. Da a dama wayar tana riƙe a hannunsa, ko kuma yana ƙoƙarin kiran Abi ne. Hello Abi, ya jikin? Jiki da sauƙi, ina matarka? Ya kuka kwana? Ta fito gidan ma gurin ka zan zo. Na fito gidan ma gurin ka zan zo. Ya I need to. Mai martaba ya ce zai bani dogarai da za su rika raka ni duk inda zan je. Na ce a'a, an ta ce dole na amince. So I need my own bodyguards too. Saba ne ya shiru irin he was shocked. Abi kar ka yi haka. Should I do them? Kawai na zuba ido wasu mutanen suna bi na as a princess, but you can talk to him private. Bana magana kamar baka san mai martaba ba. Ai ƙarar cin mutane ma idan tana nan
zai iya amsa min wani abu, amma idan muka keɓe kamar na zo na tafi da ransa haka yake tsanata. Even for once mai martaba bai taba cewa Abi ya kake me kake so. Na girma cikin tsana da ƙiyayyar uba. Tun yana ƙarami zai karɓe abu daga hannuna ya bawa ƴan uwana. Kala ta tufafi ban taɓa sakawa ta mai martaba ba, sai jiya da na saka hularsa, shi ma kuma ba dan ya sani ba. Me na masa? Wa na kashe masa? Me yasa zai rike neman hanyar da zai takura min? Why? Dan yana neman hanyar musguna maka ya ci mutuncinka. Me yasa kai ba za ka nemi hanyar yi masa biyayya ba? Na san kana kokari, amma yanzu irin wannan da ya ce zai baka masu tsaron lafiyarka, sai ka ce masa to ba zai yiwu a ce duk inda zan je waɗannan mutanen za su dinga bibiya ta ba. Kuma mai martaba yana da gaskiya, a matsayin da kake a yanzu bai kamata a ce kana yawo babu bodyguard ba. As long as bodyguards ba za su iya hana mala'ika ɗaukar raina ba, so there is nothing, babu wanda zai tare abin da Allah ya rubuta zai same ni. Amma yanzu zan ɗauka ƙwararru. Ka fara yin magana da anti, wataƙila za ta iya shawo maka kan mai martaba. Anti ba ta fahimta ta, ina cikin damuwa Soban, I need some peace of mind. Ya furta yana lumshe ido. Zan shirya zan zo na ɗauke ka, za mu je mu gaishe da Sajiya. Ya sauke ba tare da ya sake cewa komai ba, sannan ya buɗe ido, ya juya yana motsa bakinsa a hankali. Kamin ya buɗe ido, ya nufi inda ki ɗinsa suke, ya ɗauka ya nufi ƙofa ya buɗe ya fita. Yana fara sauka don state, anti na haurowa. Ina za ka je? Ya ɗan ware ido kamar mamaki. Zan yi. Ka iya mallaka min mukullin motarka? Ya tambaya with confused. Why? Ya tambaya with confused. Zan ba direban da zai rika tuka ka ne. Wani muskilin murmushi yayi. Anti ba na son ki saka kanki cikin matsalan nan. Idan mai martaba ya bullo da wannan abin ne saboda ya kore ni daga ba ready. Dama anan na tashi ba wani babban abu bane. Abi, anti ta kira sunansa sai kuma ta rasa abin da za ta faɗa masa. Kallonsa kawai yake, ganin ba ta da wani abin cewa, ya saka ya ɗauke kansa ya fice daga falon. Kai tsaye ya nufi gurin motarsa. Tun kan ya isa ya danna ki ɗin. Hannuna ya buɗe motar yana ƙarasawa. Ya buɗe motar ya shiga, ya yi mata ki. A da kamar ya yi ribas ya isa gate ɗin, kafin ya yi ribas ya isa gate ɗin sun buɗe masa. Idan ma gate ɗin yana rufe ne, domin ba kasafai ake rufe babban gate ɗin gida ba gaba ɗaya ba, sai na fat. Sai dai a yau ya ga saɓanin haka, domin sai da ya isa gate ɗin har ya danna hon, sannan ɗaya daga cikin sojojin da ke gadin gate ɗin ya taso. Abi na ganin haka ya sauke gilashin motar. I'm sorry ranka ya daɗe. Mai martaba ya ce kar a sake barin ka fita kai kaɗai. Sojan na rufe baki. Abi ya hango dogarai sun doso inda motarsa take, fake ta madubin da ke jikin motar. Kai ya furta, sannan ya yi ribas ya faka motar inda yake so ya fita, ya nufi ɗin anti Amarya. Tun kamin ya karasa shiga cikin falon, ya yi dalin lambar Ammi. Fiyo ringin ta ɗaga da sallama. Ammi, mai martaba ya saka min takunkumin da bana iya fita sai da tsaronsa. Aliyu, me ka aikata? Ban aikata komai ba, dama me zan aikata Ammi? Ya kalli anti da ke zaune saman kujerar riƙe da remote, sannan ya karasa kusa da ita ya miƙa mata wayar. Ammi za ta yi magana da ke. Sai da anti ta kalle shi from head to toe, sannan ta miƙa hannu ta karɓi wayar. Hello Ammi? Zuwaira, me ya faru? Sai da anti ta sauke ajiyar zuciya, sannan ta faɗa mata komai. Ba sawayar a speaker zan yi magana da Aliyu. Ba mu so anti ta cire wayar a kunnenta, ta saka an speak kamar yadda ta bukata. Aliyu, na'am? Ya amsa yana zauna kusa da anti. Ba na buƙatar dogare da mai martaba ya saka maka. Ammi, ba na so. Shikenan Zuwaira, kina ji ko? Talk to your husband. Ba na so ya so dan haka ya janye abinsa, ba ma bukata. Haba Ammi, kar mu yi haka mana. Baki san iya bakin ciki da za su yi akan wannan abin da yi ba. Kuma ai ina ganin wannan ma wata nasara ce. Nasara ta me? Gasa muke yi, balle a ce wani ya ci wani ya faɗi. Gyaran zane na baya ga wani irin cin mutunci da cin zarafi ne mai martaba bai min ba. Kala ɗaya ta tufafi Aliyu bai taba saka ta mai martaba ba, sai yanzu da ya girma ya mallaki hankalin kansa, duniya ta san shi, sannan zai ce zai nuna masa wata isa. Biyayya dai ba zan hana Aliyu ya mahaifinsa ba, amma ba zan yarda waɗancan mahaukatan matansa suna shirya masa munaƙisa kala-kala yana ɗora wa ɗana ba. Bai ji
sanyinsa yana ƙarami ba, yanzu kuma da girmansa zai nemi takura masa. Ina son ɗana, ba dan bana son sa ba nake tilasta shi ya yi masa biyayya akan ra'ayoyin matansa. To wannan karan ba zan yarda da wannan ba. Salon aje a haɗa wata manakisa, dawo a ɓata masa suna ko a sake haɗa su. Mami kar ki biye fushin zuciyata. Yaushe abi ma ya samu ya dawo cikin gidan, yanzu kuma duk wata hanya ta raba shi da mai martaba nema suke. Ni a gani na abu komai a hankali zai fi. Abu komai a hankali, amma ban da wannan, domin ban san iya abin da suke shirya masa ba. So ki yi magana da mijinki, ki faɗa masa Aliyu baya so, ni ma kuma bana so. Ki yi haƙuri Ammi, ba zan iya tunkarar mai martaba da wannan maganar ba. To ni zan iya. Ammi ta amsa da ƙarfi sannan ta yanke wayar. Abi ya miƙa hannu ya karɓi wayarsa, yana kallon anti kamin ya miƙe tsaye nufi ƙofar da za ta sada shi da backgate. Zara Food. Tun daga yanayin yadda likitan yake kallon results ɗin, na fahimci ba lafiya ba, domin fuskar sa da yadda yake kallon Din ya nuna haka. Idan akwai abin da ya fi bugawar zuciya na yi a lokacin, sai da na ɓoye tsoro na da tashin hankali, saboda Din yana kusa da ni, ba na son na karya alƙawarin da na yi masa, cewar ba zan saka kaina a cikin damuwa ba. Za a kai shekara nawa? Likitan ya tambaya wata serious face. Din ya dan yi murmushi, ni kuma sai gabana ya ƙara faduwa. Likita, akwai wata matsala ne? Mama ta tambaya. Sai likitan ya kalle ta da fuskar da ke nuna ran saɓaci yake matuƙa. Matsala ma babba. Cewa mutum zai rika wasa da lafiyarsa kamar kai, kuma ciwo mai girma irin wannan baka san rai ɗaya ba ne? Idan ka rasa shi kenan. Baka shan magani, baka zuwa asibiti a auna ka, kuma ka san kana ɗauke da ciwon hanta. Dina yi ƙasa da kansa kamar mai jin kunyar mutane, ni kuma na ƙura mijina ido, tausayinsa na ƙara kama ni. Yanzu likita ne abin yi za a yi masa magani, idan da hali ma waje ya kamata a fitar da shi, saboda ciwon ya kai wani mataki da ba a son ya kai. Rubuta mana maganin doctor, kuma a faɗa mana ƙa'idodin kula da shi. Wannan karan ni ce na tambaya, idona na zubar da hawaye. Gado za mu bashi a nan, dole ne sai ya rika samun kulawar likitoci akai-akai, kuma gaskiya za ku kashe kuɗi. Kamar nawa likita? Na sake tambaya. Kamar na maganin da komai zai kai 7 miliyan, wasu garin ma zai iya fin haka, kuma inda hali waje ya kamata a fitar da shi, amma zai samu sauƙi. Ba zan ɓoye miki ba, ciwon hanta yana da wani stage da idan ya kai sai dai a yi ta magani, shi zai saka mutum ya samu relief da kuma tsawon ran da ba a tunani, amma maganar gaskiya ciwon sa ya kai stage ɗin da ba a warke shi, kuma idan a waje za a kula da shi za a kashe kuɗin da zai kai miliyan 20 har da ɗori. Ya bani amsa da haƙiƙan gaskiyarsa. A lokacin ne na ji ashe ba zan iya riƙe alƙawarin da na yi ma Din na cewar ba zan tashi hankalina ba, ba zan yi kuka ba. Hawaye kawai nake ji suna sauko min a fuska, a tsakankanin idanuwa suke fitowa ko kuma cikin ƙwayar idon. Duka bana iya shaida domin bana jin fitar su, sai saukar su kawai a fuskata. Shi yasa na ce kar ki shigo nan, saboda na san kuka zaki yi, kuma zaki tashi hankalinki. Idan ban yi kuka ba Din, dariya kake son na yi, ko sauti kake son na kunna na tashi ina rawa? Wace mace za a faɗa mata damuwar mijinta hankalinta bai tashi ba? Baka kyauta min ba Din, baka kyauta min ba. Ka san kana da wannan ciwon baka kula da kanka ba. Duk ƙarfin zuciya irin na Din sai da hawaye suka sauko masa. Mama ma kuka take, balle kuma Hajiya da ta kasa cewa komai tunda muka shiga ofis ɗin. Hakan ba yana nufin zan mutu ba Zara, ciwo ba shine mutuwa ba. Ni ma ban ce zaka mutu ba, tare za mu yi burin da muke da shi zai cika, mafarkin da muke zai tabbata, kuma insha Allah zaka zama mutum na farko da ya warke daga wannan cutar. Za mu samu kuɗi, za mu yi jinya, kuma zaka samu sauki da yardar Allah. Da share hawayen na kalli likitan da ke kallo na da kamar ɗan tausayi a fuskarsa. Yaushe ya kamata a fara bashi kulawa likita? Inda hali yanzu yake buƙatar kulawa, domin ciwon yana cin sa a yanzu, kuma ba da daɗewa ba zai fara karya masa garkuwar jiki da ba zai iya komai ba. Da ɗan mun ƙara kwana 2 babu wata matsala, za ku iya ƙara sati ma, amma kar ya wuce haka, saboda yana buƙatar kulawa ta musamman. Ya amsa masa da kai, wasu hawayen na sauko min, sannan na miƙe tsaye ina share hawayena. Mun gode doctor, shine abin da na faɗa. Dina ya faɗa yana miƙa masa hannu, suka yi shekin, sannan ya juya ya kama hannuna, muka nufi ƙofa. Babu komai a cikin zuciyata sai tausayin kaina. Tabbas samun kuɗi mai yawa haka ba mai yiwuwa bane a gurin talakawa irin mu. Miliyan 1 ma tana burge mu, balle kuma a kai miliyoyi. Ina za mu samu? Idan kuma ba mu samu ba fa, haka zan zuba ido ina kallon rayuwar mijina, uban ɗana?
ya musu. Malam Zaharaddin, zan zo dan Allah, likitan ya faɗa a lokacin da muke dab da ficewa daga ofis ɗin. Kusan a tare muka waigo, sai ya alama da na tafi da hannu yana furta. Ko ke za ki iya tafiya, akwai abin da nake son na tambaye shi ne, wataƙila a gaban ki ba zai iya amsa min ba, you can go. Na saki hannunsa na juya na fice, sai na samu su mama dajiya tsaye, dukkan su fuska ɗauke da hawaye. Jinginawa na yi kusa da ƙofar, ta kai hannu na dafe zuciyata da nake jin ta a wani kalar yanayi mara misaltuwa. Can kuma hannu na ya sauka akan cikina, ta ya zan raina cikin da ya daɗe yana ƙwallafa rai ni kaɗai. Hannu mama na ji a kafaɗata, ashe wai kuka nake yi ban sani ba. Tuna sauro zamu dakata a nan sai mu ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.